imani, in mummuni ne sai a ce da shi aljani, in kuma ya zamanto kafiri sai a ce da shi shaidani. Saboda haka kun ga iblis shine baban aljanu da shaidanu, wanda suka yi imani da wanda ba su imani ba, tunda shine ya kangare. To Allah ya ce shi mun halicce shi tun gabanin halitta annabi Adam, ya nuna iblis ya riga annabi Adam. Da me aka halicce shi? Allah ya ce min naris samum, daga tsantsar wuta. Naris samum ita ce wutar da bata bada hayaki, bata bada toka, gundarin wuta, madarar wuta, suna cewa da ita annaru safiya. Tsantsar wuta da ita aka halicci iblis. To wannan abin sai yasa ake jin ai yafi komai, yafi kowa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, tuna musu abin da ya faru lokacin da ubangijinka yace da mala'iku, inni khaliqun basharan, lallai ni zan halicci mutum dan adam, min salsalin, daga yumbu, min hama'in, daga tabo baki, masnun, mai doyi. Fa idza sawaituhu, in na daidaita halittarsa, duk abin da dan adam za a yi masa na halitta aka gama. An yi ido, an yi baki, an yi hanci, an yi kunnuwa, an yi hannaye, an yi kafafuwa, an yi ciki da abin da ciki yake ciki, an yi kai da abin da yake cikin kai. In aka gama, Allah ya ce da na in fa idza sawaitu, in na gama halitta shi, na gama daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, sannan na busa masa rai. Kun ga sai aka ce nafakhtu fihi min ruhi. Wannan fa ba ina nuna dan adam wani bangare ne na Allah. In an ce nafakhtu fihi min ruhi, tashrif ne. Allah ya girmama mutum, ya ce na busa masa daga raina, ba ana nufin ran Allah ba, watan ana nufin na bashi abin da yake mallaki na ne. Kamar yanzu ka ce na baka kuɗi na, ai kuɗin mallakinka ne, ba gutsuro su kai a cikin jikinka ba, domin in babu su ma za ka iya rayuwa. To saboda haka ba za a ce mutum in ya bada kuɗinsa kamar ya bada kansa ba ne. To kamar haka ne Allah maɗaukin sarki ya girmama mutum ne, sai ce ya busa masa da karansa, yace in na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, mala'iku ga baki ɗayan ku faɗi yi masa sujjada. To ita ma nan faqa'u lahu sajidin, malamai suna yin fasarori iri-iri, saboda asalin ita sujjada ba a yi wa kowa sai Allah. Amma a nan tun da Allah ne ice ga bawa na ku yi masa sujjada, yin sujjadar shine biyayya, in yin sujjadar kuma shine rashin biyayya. Amma duk da haka wasu malamai sai su yi tawili, sai su ce faqa'u lahu sajidina, ku faɗi kuna mai gaisuwa a gare shi, amma sujjada Allah kuke yi. Ko kuma faqa'u lahu sajidin, ku mai da shi alqibla wacce za a kalla, kamar yadda muke kallar Ka'aba. In mun kalli Ka'aba mun yi sallah, ita muke yi wa sujada ko muke wa sallah? Wa muke wa sallah? Allah. Saboda haka ita Ka'aba alqibla ce. Wasu kuma sun fassara faqa'u lahu sajidin, rusuna masa, shine al-inhina, wato ku yi haka.